in ta ga yarinya na bi gabanta, in ta ga nonon na ya wulga gabanta, ita ba ta sai ta kama, ba ta ma san tana yi. In ta ga yarinya na bi gabanta, in ta ga nonon na ya wulga gabanta, ita ba ta sai ta kama, ba ta ma san tana yi. To ita ce aka kawo mana ƙararan nan, ka saurara. Yanzu muna nan muna biya wannan abakala police. Yanzu ran nan ga hanya sai muka samu wata yarinya na ce ma wata yarinya ke masoyiyata. Wallahi suna nan yanzu da sayan ga mun kiro uwayensu mun ba su. Tunda yanzu abin kamar kaɗan ne muke bi, wanda na shi ya bayyana sai mu kiro uwayen shi mu mai bayani sai mu ce kahin saura su sani don kiɗi ya kamar da wani. Yanzu ga jiya furfi ne 'yan mata ne suka zo 'yan turwaziyam suka zo suka ja a bikiyarsu suka gewaya nan da ita baya, aka cije ta ga kahwada, aka cije ta da nan, suka hidda mata buji, suka yi filme kuma suka ce za su ɗora masa rezo sosiyo. Zantar da nake muku yanzu su ma na yaran uku yanzu tare da wacce an kiro uwa. Kun gane yara, abin duniya ya bar shirme ya bar da aka wada muku rezo da ta mata. Amma ita matsalan mace ba farin ido ke muta ba. Mace ba kwalliya ba iya guga tagwa ba, gidan namiji sai da hatsi. Kun gane yara, abin duniya ya bar shirme ya bar rudau, shirme ya bar shanku, namiji ya tashi ya dage. Ɗana ce ya ce mace ake horo, bulaga tarbiyyar ya ce namijin duniya ma tana horon shi. An ga san a bar shi. Zance na ƙarshe. Wallahi akwai abin tashin hankali tare da rayuwarku a gidan ga. Muna bisa kan shi. Wai duk maimakin duk au-delà de tout ce qu'on vient de dire, c'est un autre problème wanda akan shi da mu da police. Tunda bai kai gidan sirri ba ya kamata ya ga muku. Muna nan muna ta enquête. Gami da wani sabon bala'i wanda ya samu, wanda yanzu da ka gaɗiyarka da wata abikiya gara ka ganta da sarmayi, ka san namiji ne. Kuna ji rezo ne a saurara, rezo ne na 'yan mata masu neman 'yan mata muka kama. Kun san daga ina abin ya fara, wanda muka fara samu ya size mu ce wallahi. Ku saurara, yarinya ce ta ce wa'anda suka koya musu wannan abin, wa'ansu suna katriyam, wasu suna turaziyam, wasu sun samu breve suna nan. Amma kamar wannan yara mai nasu aka musu, ce musu aka yi in kika gai yanke ki zabi. Wallahi yarinya ce asiziyam ko yahini, wallahi ciwo ne gare ta, an koya mata. A jamhuriyar Nijar wata 'yar majalisar dokoki Honorable Nana Jube Haruna Mati ta buƙaci majalisar ta kafa dokar da za ta kula da hukunta waɗanda aka samu da laifin yin auren jinsi a ƙasar. Wannan yunkuri dai ya biyo bayan wani al'amarin da ya faru ne cikin kwanakin da suka gabata a Maradi, inda aka samu wasu 'yan mata da laifin aikata madugo, amma saboda Nijar ba ta dokar da ke hukunta irin wannan laifi, alkali ya kasa yi musu shari'a, inda ala dole sai da ya yi amfani da dokar hukunta laifukan da aka aikata ta hanyar yaɗa munanan abubuwan ta yanar gizo. Ga dai 'yar majalisar Nana Jube Haruna Mati da ƙarin bayani. Na talakawa, kuma a matsayin mu wanda ya dace mu yi tsaitsayin daka don mu tunkari wannan aibu da yake tunkaran mu 7 ga watan Disamba, da sunana na 'yar majalisa sannan da sunan dukkanin 'yan majalisar Nijar da ke tare da mu, mun aje ƙudiri na doka da muke so a yi insha Allah dangance da wannan matsala da take aukuwa a cikin al'ummar mu, na cewa matsala na dan madugo da 'yan luwaɗi ko a ce taɓarɓarewar tarbiyya a al'ummar mu. Da sunan shugaban majalisar dokoki wanda yanzu haka sai da na yi magana da shi kafin in yi magana da ku, ina tabbatar muku da cewa 'yan majalisa 166 ɗin da muke tsaye mun yi niyya kuma mun ɗauki alkawali kamar yadda aikinmu ne, za mu kula da kare haƙƙin talakawa sannan kuma da kare buƙatu irin na talakawa waɗanda su ne suka zaɓe mu, saboda su muke nan kuma saboda su za mu aiki insha Allah ta'ala. To Honorable Nana Jube Haruna Mati. Da farko kuna tare da mai sauraron ku na yau da kullum Ilyas Firezi na Kulabura a yanzu ce da take Agadas Jamhuriyar Nijar. Ra'ayina a yau da zan bayyana game da 'yan majalisar mu na dokoki, musamman ɗaya daga cikin 'yan majalisa
wadda na ji ta yi maganganu wanda suke masu kyau bisa kan ƙudurin da suke son su ɗoka a cikin wannan ƙasa tamu, kuma haka ake so. Wannan shine wakilcin talakawa, dama haka ya kamata. Su 'yan majalisa wakilai ne na talaka, duk abin da ya shahi matsaloli na talaka suna magance musu. Shi talaka dama a cikin ƙasa ba abin da yake so illa irin haka ya kasance an darajta shi, an ba shi mutunci, kuma duk wani abu da zai kawo mishi kalubale ya kasance an magance mishi, musamman ƙudurin da suke son su ɗauka na doka da ake son a yi bisa kan wannan tabi'a wadda ta shigo ƙasanmu, wadda ba mu santa ba, wadda ba ta daidai da addininmu da al'adarmu da zamantakewarmu ta yau. Wannan ƙuduri da suke son su ɗauka muna yaba musu, kuma muna musu goyon baya. Doka ce mai kyau, mu 'yan ƙasa za mu ba su goyon baya da haɗin kai, saboda addininmu da al'adodinmu ba su yarda da irin wannan miyagun ɗabi'u da wasu 'yan ƙasa suke. Tun a watan Oktoban da ya gabata ne gungun wasu 'yan majalisar dokokin ƙasa ya shiga yunkurin ganar da ɗaukacin 'yan majalisar akan buƙatar kafa dokar hukunta masu aikata ɗabi'un da ke barazanar gurɓata tarbiyya, sakamakon lura da abin da suka kira sabon yayin da matasa masu amfani da kafafen sada zumunta suka bullo da shi, inda yaɗa bidiyo da hotunan batsa ke ƙoƙarin zama ruwan dare. Mai magana da yawun waɗannan 'yan majalisa, Honorable Nana Jubi Haruna, ta ce rufe ido akan wannan bakon al'amari tamkar dama ce aka baiwa masu luwaɗi da 'yan maɗigo su baje koli a wannan ƙasa. Mafari kenan a wannan Alhamis suka gabatar da wani kudurin doka a ofishin kakakin majalisar dokoki don ganin an bi hanyoyin tafka muhawara a kansa a nan gaba kaɗan. Da sunan dukkanin 'yan majalisa na ƙasar Nijar mun yi aiki, mun je mun ajiye wannan ƙudurin doka saboda a tattauna a kanta, a samu mahita, sannan kuma a hito gwa da gwa a gaya ma talaka menene doka ta tanada don kare al'umma dangance da wannan annoba. To amma Hajiya, kina da tabbacin kamar wannan yunkuri zai samu goyon baya ko haɗin kan dukkan 'yan majalisa? Nijar ana maganar laifi ce ko ana maganar ba addini, da gwamnati ake na cewa tsari ne na mulki, amma su wa'anda ake mulka ɗin mutane ne masu addini. Kenan masala ni ban ma samu wani matsalan ko irin bambancin ra'ayi ba, yanda al'umma ta yi tsaye 100% ba ta so kuma tana so a ɗauki mataki akan wannan matsala da take haddaban mu. An tuka ni har yanzu wa'anda nake magana da su ya zamanto ko masu iko ne, ya zamanto al'umma ce, kowa ya yi na'am da cewa ya kamata a yi mana tsari da wannan bala'i. Zuwa yaushe za a tattauna akan wannan ƙuduri? Tsarurruka ke da kwai, kun san yanzu tun da mu mun aza za ta yawa ta zagaya da inda ya kamata ta shiga a cikin asambile, sannan sai a ɗauka a kai ma gwamnati wanda tana da kwana 15 ne kacal ta yi magana a kai. 'Yan majalisar sun ce suna da ƙwarin gwiwar samun haɗin kan dukkan ɓangarori a abin da suka kira gwagwarmayar kare al'ummar Nijar da al'adunsu, abin da ya sa 'yar majalisar dokokin ƙasa Honorable Usaina Madugu ta yi kiran kwantar da hankali. Ina roƙo ga duka mata dai fitoci su sa hannunsu wannan abu ya wuce kuma mu ciwo kanshi, tunda abin ne ya shafa ɗiyan mu ne, ɗiyan yannan mu ne, ɗiyan ƙannan mu ne, ka gani ɗiyan dangin mu ne, kenan abin akwai ciwo. Mutane hankalin su ya kwanta, mu wakilin su ne, sun zaɓe mu kuma insha Allah za mu musu aiki. Faɗo da wannan magana ta kafa dokar hukunta masu luwaɗi da 'yan maɗigo a Nijar wani abu ne da ke zuwa a wani lokacin da jama'ar ƙasar ke tafka muhawara a kafafen sada zumunta dangane da wata sanarwar da aka wallafa a matsayin gayyata zuwa wurin wani gangamin goyon bayan 'yan maɗigo da masu luwaɗi da ake sa ran gudanarwa a birnin Yamai a ranar 24 ga watan Disamba. Allah ba mu nasara. Haka ne, kana da gaskiya, domin ba kowa ba ke jin turanci, kuma al'amari irin wannan ya kamata hakika ana fassara sai a cikin kowane yare domin kowa shi gano shi fahimce shi san me ake nufi. To shi wannan dan uwa ne ya yi sanarwa din da yaren faranshi na akwai wata kungiya ta 'yan iska na duniya wadda ake ce mata LBGT+, wadda ta shahi elkin lesbian kenan 'yan maɗigo, b gay ɗan luwaɗi, g
B, bisexuel, G, gay, LY, T, transsexual waɗanda ke canza halittarsu da duk ƙungiya ta shaidan wanda akwai yanzu a cikin duniya, wanda da abun zargi ne, yanzu an waye gari manyan ƙasashe na duniya, Amurka da ƙasashen turai sun ɗame musu gindi, sun ce su ma suna da 'yanci da haƙƙi wanda dole a ba su wannan 'yancin, a kare musu haƙƙinsu, kina a ba su 'yancin su yi shaidancinsu na saɓo, kuma a kare su daga duk wani wanda zai iya tsuguma su, duk wani wanda zai iya hana su aiwatar da shaidancinsu a cikin duniya. Shi yasa sai suka yi wani darafo wanda adda kaloli iri-iri, wanda kala wai bakan gizo shine nasu darafo, wanda ka gani sun yi ta fama ga wannan kofin duniya na kofin duniya su a ba su dama su yi farfaganda. Allah taimaka, ƙasar Qatar sun cinyat, ba za su barin su su yi wannan farfaganda, kuma wanda an kama za a yi mishi haddin kashi. Shi yasa ba su samu dama ba. To su ne yanzu suke da wata ƙungiyar su magoyan bayan su a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda 24 ga wannan wata na Disamba suke son su yi zanga-zanga na kawo goyon baya ga wannan ƙungiyar, na kuma tilasta a ba su 'yanci da haƙƙin su gudanar da shaidancinsu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Za su yi wanga zanga-zanga marshi ɗin ta goyon baya da za ta tasowa tun daga nan wajen abin nan ramfuwan francophonie su iso nan ne ga santir na ayyarebe siyawo, inda ina jin nan suke son su ɗauki haya, wanda za a yin wa'ansu abubuwa da wai sunan za a tara kuɗi a taimaki marayu da menene, mutane za su yi da yawa. An samu da 'yan bariki da mahaukata da waɗanda ba sa tunani, ba sa kishin addininsu, da sun ga abu inda abin surtu ya fito daga ƙasar turai kawai sai su rungume shi. To kaji abin da ake sanar da 'yan uwa ga abin da za a yi a cikin ƙasar mu in mun ka ba da dama an kai shi. Wannan bai kamata mu bari. Gashi a takaice sanarwar din wanda kowa ya kamata a yada da cikin ƙasar nan, kowane musulmi shi san gashi makircin da ake nan ana shiryawa a cikin ƙasar ta Nijar. 24 wannan wata in muka bari har suka gudanar da wannan shaidanci a cikin wannan ƙasa, za a ya duniya ke Nijar ita ta amince da ana iya zakuwa a yi luwaɗi da maɗigo da duk wata shaidanci a cikinta, kuma daga nan yanzu za su tambayawa kenan ba su kariya a dokance. Allah ya sauka.